tun shekaran jiyan nan da ayyan mutu an ka turbuɗe shi ana biyar sa bashin dai ana ci ana mai azaba amma yanzu tun da ka biya to yanzu ya samu natsuwa la haula wala quwwata illa billah to wanda ya mutu da miliyoyi fa kuma na da gangan kuma da kudurin shi bai da maniyar biya ya ci banza to kun jiya in ci za ka yi ci mai yawa ko kuwa kun jiya in mutum ya ci bashi in kai ya ci dai kun jiyar da yake saboda annabi ya nuna ma al'ummar sa munin bashi sai a zo da gawa ta sahabi na annabi sallallahu annabi ya ce ya ana bisa bashi ya bar abin bai a ce ya ce to sallu ala sahibiku ku yi sallah ga mutumin ku ya dan uwan ku sallah sai annabi ya ke mai sallah don haka jama'a bashi sai da dalili mai ƙarfi wanda babu makawa gare shi to shi aka ce amma a ci bashi ai ma sha ba daidai bane sai annabi ya ce al'ana yanzu nan bari dajjal da tuhu fatarsa ta yi sanyi sai yanzu ya samu fata ta yi sanyi ma'ana sai yanzu ya samu kubuta daga azabar da a ci annabi shi don haka gata na farkon da ƴan uwa za su yi ma dan uwansu in ya mutu shine da an dawo da makabarta su biya mishi bashin da ake biyarsa kyalewa sai an ƙare kwana uku amsar gaisuwa na kwana uku na bid'a ko bayan wani lokaci ko sai an ƙara tara dukiyar gado sannan abin wannan duka kun jefa shi cikin halaka kaga yana can ana ta mai azaba ba za a daina mai azaba ba sai dan da kun ka biya mai bashin rawahu ahmad imamu ahmad ya rawaito wannan hadisin bi isnadin hasanin da isnadi mai kyau haka yake wannan hadisi ne hasan kaga hadisin ya tabbata ko to Allah ya ƙara mu annabi tsira da aminci mu kuma Allah ka raba mu da bashi ka wadatar da mu daga halalanka wal hakim da imamu hakim shi ma ya rawaito wannan hadisin wa daraqutni da daraqutni wa qala al hakim ya ce sahihul isnadi wannan hadisi mai ingantaccen isnadi ne full stop wa rawahu abu dauda imamu abu dauda ma ya rawaito shi ibn hibban da ibn hibban fi sahih cikin littafin sa bitta sarin amma a takaice sun zo da shi in short wannan hadisi dai hadisi ne hasan tunda ya tabbata me yake karantarwa yana nuna mana munin bashi iyakar dai matakin ƙarshe na imani cikin al'ummar manzon Allah shine sahabbai yadda Allah tabbata gare su in ba annabi ba wanda ya fi sahabbai imani yasa hadisi ya tabbata annabi ya ce khairun nasu qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum mafi alkhairin jama'a sune qarni na waɗanda sun kai zamani tare da sahabbai kenan sannan masu biye musu sannan masu biye musu kaga ya kawo famma don ya nuna masu biye musu ba su cin musu ba su kuma waɗancan masu biye musu ko ba su cin masu biye masu sahabbai ba haka dai to ka gani to amma duk da imanin nan na sahabbai duk irin soyayya da manzon Allah ka yi musu sallallahu alaihi wasallama sai mutu sahabi ya mutu ana biyar sa bashi bai bar abin biya ba sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya kibe shi sallah ce ku te ku dan uwan ku sallah sai daga baya da an ka samu wadata an ci garuruwa Allah ya bada nasara an yaki an ci garuruwa an samu ganima an samu wadata to sannan sai annabi ya dauke nauyi duk wanda ya murci cikin al'umma ta ana biyar sa bashi a zo ni zambiya kaji shugaba na kwarai a zo ni zambiya amma in ya bar dukiya to ba a kawo min ba faliwar fatihi a ba magada ne su raba gado amma inda ya bar bashi ko yara ƙanana don ni zan ɗaukar takalifin muna da shugaba ko ba mu da waɗannan shugaba ne yanzu sun yi haka na ana ƙin su sai ma ka hito kamfen ka ce a zaɓe ka to Allah ya shirya da mu Allah ka raba mu da bashi qala al-hafiz al-munziri marubucin littafin Allah shi mishi rahama ya ce qad sahha anin nabiy sallallahu alaihi wa sallama haqiqa ya inganta daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi annahu kana la yusalli ala al-madina cewa annabi ya zan baya sallah akan wanda ya mutu ana biyar sa bashi al-madin wanda ake biya bashi ya inganta annabi baya yin sallar jana'iza sallar gawa ga wanda ya mutu da bashi thumma nusikha fi dalika sannan daga baya sai an ka soke wannan da Allah ya bashi budi an ka samu budi an ci garuruwa an samu ganimomi shikenan sai ya zama wanda duk ya mutu ana biya ta ba shi annabi shi zai biya sai ya yi mai sallah Allah ya ƙara mishi tsira da aminci warwaya an aliyan radiyallahu anhu qala kana rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idza utiya bil janaza lam yas'al an shay'in min amali ar-rajul wa yas'alu an daynihi fa in qila alaihi daynun kaffa an salati alaihi wa in qila laysa alaihi daynun salla alaihi fa utiya bi janazatin
falamma qama liyukabbira sa'ala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hal ala sahibikum daynun qalu dinarani fa'adala anhu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa qala sallu ala sahibikum faqala ali radiyallahu anhu huma alayya ya rasulullahi bari'un minhuma fataqaddama rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama fa salla alaihi ثم قال لعلي بن أبي طالب رضي الله عنه جزاك الله خيرا فإن فك الله رهانك كما فككت رهان أخيك إنه ليس من ميت يموت وعليه دين إلا هو مرتهن بدينه ومن فك رهان ميت فك الله رهانه يوم القيامة فقال بعضهم هذا لعلي خاصة أم للمسلمين عامة قال بل للمسلمين عامة رواه الدارقطني ورواه أيضا بنحوه عن طريق عبيد الله الوصافي عن عطية عن أبي سعيد. hadisin mu na gaba sai ya buɗa shi da siga ta tamridi don ya nuna ma yana da illa kuma haka ne yace wa ruwaya an ruwaito wannan hadisin an aliyan radiyallahu anhu daga sayyidina ali da Allah tabbata gare shi ga wannan na kwana mai soko mai mugun soko gashi nan mai kwana kusa gare ya mai soko an ce kai mai soko ka ta sai kowa ya diba na kusa gare wanda kuka ga yana kwana kai mai soko ga goshi to me amfanin mutum ya zo karatu ya kama kwana in kwana haka ji baka tafiya gida kai kwana warwaya an ali radiyallahu anhu qala an ruwaito daga sayyidina ali yarda Allah tabbata gare shi Ali ya ce kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance idza utiya bil janaza in an ka zo mai da gawa lam yas'al baya tambaya an shay'in min amalin rajul game da komi na aikin mutumin bai cewa me aikin ta yaya yana sallah ko bai yana azumi ko bai yana fidda zakka annabi bai wannan tambaya wa yas'alu an daini amma yana tambaya game da bashi ya bar bashi subhanallahi fa in kila in an ce mishi alaihi daynun akwai bashi a kansa kaffa an salati alaihi sai annabi ya kame ga mishi sallah sai ya ce ku te ku dan uwan ku sallah wa in kila in an ce laysa alaihi daynun babu bashi a kansa salla alaihi to lokacin nan sai annabi ya ce ya mishi sallah fa uce bi janazatin wata rana sai an ka zo da wata gawa fallamma qama li yukabbira lokacin da annabi ya tsayi domin shi kabbara tayi mai sallah tayi magawar sallah sa'ala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai manzon Allah ya tambaya hal ala sahibikum daynun akwai bashi akan abokin nan naku wannan mutumin naku da kun kawo ga wannan ana bai shi bashi qalu sun kace dinara ne ana bai ta dinari biyu fa adala anhu rasulullahi sai manzon Allah ya kauce yace a to ni kan bani mai sallah sai ya kauce wa qala yace sallu ala sahibikum ku yi sallah akan mutumin ku yi mai sallah ku kaga shi ya nuna ashe yin sallar ba wai haram bace amma yana yi ne domin ya nuna musu illar bashi Allah ka raba mu da bashi wa qala yace sallu ala sahibikum ku yi sallah akan mutumin ku fa qala ali radiyallahu anhu sayyidina ali yana kusa jangwarzo Allah shi kare yadda ga ali fa qala ali radiyallahu anhu sayyidina ali sai yace huma alayya ya rasulullahi dinarin biyu da ake biyarsa suna a kaina ya manzon Allah sai ya abinda Abu Qatada yayi waɗannan kisoshi ne daban-daban ba waƙi'a guda bace na Abu Qatada daban na Ali daban sai Ali ya ce huma alayya rasulullah dinarorin biyu da ake biyarsa suna a kaina ya manzon Allah bari'un minhuma shi mamacin ya barranta daga gare su na dauki nauyi ni zambiya fataqaddama rasulullah to da Ali ya faɗi haka sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce gaba fa sallallahu alaihi ya mishi sallah thumma qala li Ali ibn Abi Talib ba Ali yayi namijin aiki ba namijin kokari sannan bayan an ƙare sallah sai manzon Allah ya ce ma Ali dan Abi Talib ya ce jazakallahu khairan Allah ya saka maka da alkhairi ashe shi ma manzon Allah ya ji daɗi jazakallahu khairan Allah ya saka maka da alkhairi fakkallahu rihanaka Allah ya kwanci daurin ka kama fakakta kamar yadda ka kwanci rihana akhika daurin dan uwanka yana daure da ya mutu da ya shiga kabari to daure shi za a yi cikin kabari a yi ta mai azaba saboda dina to yanzu ka biya mai shikenan ka kwance mai daurin da aka tare da shi
to kai ma Allah ya kwance maka naka dauri kamar yadda ka kwance daurin dan uwanka. Innahu yadda al'amari yake annabi ya ci gaba da cewa laysa min mayyitin ya mutu, ba wani mamaci da ke mutuwa wa alaihi daynun akwai bashi akan sa illa huwa murtahanun bidayni, faci ya kasance wanda za a tsarewa saboda bashin sa. Murtahanun ai mahbusun, faci ya zan wanda za a tsarewa saboda bashin nan, za a tsare shi a hana mai shiga aljanna, kamar yadda jiya ne ko shekaran jiya mun kaji an tsare wani hana jiya ne ko an tsare wani hana mai shiga aljanna. Wa man fakka da hana mayitin, duk wanda ya kwance daurin mamaci fakka Allahu da hana yawmal qiyamah, shi ma Allah zai kwance nashi dauri ranar kiyama. Wanda kenan ana biyan mamaci bashi ya biya mai, kai ma Allah zai biya ma naka bashi gobe kiyama. Allah ka biya mana. Fa qala, don haka da kun ji ana biya wani bashi ku yi gaugawa, ba tsegumi za a yi ana dariya ya mutu da bashi, wallahi haka za aka biya ce, kaza ake biya ka yan tsegumi munafikan Allah. Shi kenan an samu abin ɗumi, wallahi ashe rigunan banza da ya kasa, ashe wallahi bashi turun bashi, sai ka biya in wata zuciya gare ka. Faƙala ba'dhum, yanzu ba kun ji abin da manzon Allah ya ce ba, sai wani nan daga cikin sahabbai ya ce hadha la aliyin khassa, ya manzon Allah wannan maganar da kai cewa duk wanda ya kwance dan uwa ne daga daurin bashi, shi ma Allah zai kwance shi daga nashi dauri ranar kiyama. Shin wannan ya keɓanta ga Ali kawai, amlil mu'minina amma ko ya shahi mu'minai gaba ɗaya? Ƙala, sai annabi ya ce bal ina lil muslimina amma, wannan ta shahi musulmi gaba ɗaya. Duk musulmin da ya kwanci ɗaurin ɗan uwa ne, biya ɗan uwa ne bashi, shi ma Allah zai biya mai nashi gobe kiyama. Rawahu Daraqutni, Imam Daraqutni ya rawaito shi, sai dai wannan hadisi ne da ifun jiddan. Cikin isnadinsa akwai wani nan da ake kira Ata'u ibn Ajlan, Ata'u dan Ajlan, shi wannan Ata'u ibn Ajlan matrukul hadith ne, to akan sa an kace wannan hadisi ne da ifin jiddan. Allah ya kara mu annabi sirra da aminci, mu kuma Allah ka raba mu da bashi, ka wadatar da mu daga halalin. Full stop. Warawahu aidan, Daraqutni ya sake rawaito shi binawi da kwatancin sa an dariqi Ubaydullah al-Wasafi, ta hanyar Ubaydullah al-Wasafi an Atiya daga Atiyatul Ufi an Abi Sa'id daga Abi Sa'id al-Khudri. To sai dai an kai rashin sa'a, Atiyatul Ufi da ifi ne, to akan haka wannan na Abu Sa'id da yayi ishara gare shi bai kawo ba, shi kuma da ifi ne. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya kara ma annabi tsira da aminci. Sai na gaba yace wa ruwaya an Anas radiyallahu anhu annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam utiya bi janazatin li yusalli alaiha, qal hal alaihi daynun, qalu na'am. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم إن جبريل عليه السلام نهاني أن أصلي على من عليه دين. سبحان الله. وقال بافاء بچي واوجي، وقال إن صاحب الدين مرتهن في قبره حتى يقضى عنه دينه. رواه أبو يعلى والطبراني. ولفظه قال كنا عند النبي صلى الله عليه وآله وسلم فأتي برجل يصلي عليه فقال هل على صاحبكم دين؟ قالوا نعم. قال فما ينفعكم أن أصلي على رجل روحه مرتهن في قبره لا تسعد روحه إلى السماء فلو دمن رجل دينه قمت فصليت عليه فإن صلاتي تنفعه. hadisi daga ba sai ya buɗa shi da siga ta tamridi don yayi ma ishara yana da illa, duk ruwayoyin biyu suna da illa, ba wanda ake zuwa gida da ita. Na farko yace an ruwaito daga Anas dan Malik yadda Allah tabbata gare shi, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam utiya bi janazatin, cewa annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi an zo mai da gawa li yusalli alaiha don shi mata sallah. Ƙala sai annabi yayi abin da ya saba yi, sai ya tambaya ce hal alai daynun, akwai bashi akan sa? Qalu na'am, sai ƴan uwan gawar sun kace akwai. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce inna jibrila, lalle mala'ika jibrila amincin Allah ya tabbata gare shi, nahani ya hana ni an usalli ala man alai daynun, daga inwa duk wanda adda bashi akan sa sallah. Jibrila ya hana ni in yi sallar gawa ga duk wanda ya mutu da bashi akan sa. Waƙala kuma Jibrilu ya ce mini inna sahibar daini, lalle ma'abuci bashi wanda ya ci bashi, murtahanun wanda ake tsarewa ne fi kabari cikin kabarinsa, hatta yi ƙuda anhu dainu, ba za a kwance mai wannan ɗaurin tsarewar da an kai mai ba har sai an biya bashi gare shi.
wanda ma'abuci bashi murtahanun wanda ake daurewa ne fi qabrihi ay mahbusun wanda ake tsarewa ne a daure shi cikin kabarinsa hatta yuqda anu dainahu ba za a kwance mai wannan daurewar da an kai sai an biya bashi ne gare shi rawahu abu ya ala imamu abu ya ala ya rawaito shi wa dabrani da imamu dabrani to wannan riwayar ta farko ko cikin isnadin ta ita kuma akwai Yusuf ibn Atiya irin Ada ibn Ajlan ne matarukul hadith ne to akan haka an kace wannan riwaya ta farko da ifa ce jiddan mun ji wannan bai rayuwar ta taka ba me wani yi mai sallah kaga babu wani amfani sai annabi ya ce falau da mina rajulun da wani mutum ya lamunci dainahu bashin sa qumtu fa sallaitu alayhi zan tashi in yi mai sallah akwai mai dauke mai akwai mai dauka mai irin wanda Abu Qatada da Ali sun kai shine ma'anar falau da mina rajulun dainahu da wani mutum ya lamunci bashin sa qumtu sai in tashi fa sallaitu alayhi sai in yi mai sallah fa inna salati tanfa'u to lokacin nan in wani ya dauke mai bashin to sannan sallata ke amfanarsa amma in ba dauke mai wani yayi ba tunda annabi ya ce ko nayi sallah ba ta da wani amfani gare shi subhanallahi kaga shi yasa ma annabi ba yayi ko ita ma wannan riwayat ita ma da'ifi ya ce jiddan cikin isnadin ta akwai illoli ma guda biyu na farko Abdul Hamid ibn Abi Umayya mutum ne da'ifi sannan na biyu Isa ibn Sadaqa matarukul hadith don haka ita ma bata inganta ba Allah ya ƙara ma annabi sirra da aminci to sai hadisin mu na ƙarshe cikin wannan babin yace farawa muslimun wa ghayruhu min hadith abi hurairah wa ghayrihi radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana yuta bir rajulil mayyit alaihi ad-dayn fayas'alu hal taraka lidaynihi qada'an فإن حدث أنه ترك وفاء صلى عليه وإلا قال صلوا على صاحبكم فلما فتح الله عليه الفتوح قال أنا أولى بالمؤمنين من أنفسهم فمن توفي وعليه دين فعلي قضاؤه ومن ترك مالا فلورثته صلى الله عليه وآله وسلم الله يكرم النبي سيدا كاجي shugaba haka na akai a samu girma ba aka tantane ana isa banza ba da baki wani mawaki girma ba sai sa ake yi ba to hadisi mu na ƙarshe cikin wannan babi mai tsoratarwa ga cin bashi mun dai gode mu Allah da ya kawo mu na ƙarshen wannan babin yace farawa muslimun wa ghayruhu imamu muslim da waninsa sun yi riwaya min hadisi abi hurairah daga hadisin abu hurairah wa ghayrihi da waninsa anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi kana yuta bir rajulil mayyit ya kasance ana zo mishi da mutum matacce mutum mamaci alaihi dain wanda yake akwai bashi a kansa fa yasalu sai annabi shi tambaya hal taraka lidainihi qada'an ya bar bashi akan kansa hal taraka lidainihi qada'an ya bar abin biya ga bashin sa an zo mai da gawar wani mutum sai ya tambaya ana biyan sa bashi an ce to ya bar abin biya fa in hudditha in Allah barta ma annabi sallallahu alaihi wasallam annahu taraka wafa'an cewa ya bar abin biya sallallahu alaihi sai annabi shi mai sallah wa illa in ko an ka labarta mai cewa bai bar abin biya ba qala sai annabi ya ce sallu ala sahibikum ku yi sallah ga dan uwanku ni kan bani fallamma fataha Allahu alaihi alfutuha Abu Hurairah yace to da Allah ya ba manzon Allah nasara ya ci garuruwa an yi yaƙi an ci garuruwa an samu ganimomi yanzu an wadata ƙala sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana aula bil mu'minina min anfusihim ni ne mafi cancanta ga mu'minai daga kawunansu na fi sun mu'minai bisa ga sun da suke wa kawunansu na fi kula da su fiye da yadda suke kula da kawunansu da dai sauran abubuwa annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum har zuwa ƙarshe sai yace to lokacin da an ka ci garuruwa an ka samu buɗi an samu wadata sai yace ana aula bil mu'minina min anfusihim nafi cancanta ga mu'minai daga kawunansu faman tufiya duk wanda an ka karbi rayuwarsa wa alaihi daynun yana da bashi akan sa fa alayya qada'uhu biyan bashin nan yana a kaina zo inda nake ni zambiya Allah ya ƙara mai tsira da aminci
wa man taraka malan wanda kuma ya mutu ya bar dukiya fali warasati akai ma magada ne can su raba ban ci a kawo min ba don Allah me zai sa ai kiyaye da irin wannan shugaba babu